No, da kuma ne kira da hukuma NCC. Yes. Da ta sa ido. Duk duk dan bura uban da ya kuma zuwa isa waya iza ji wani idan yana wannan addinin kaza gimi wancan addinin. Dan ku tuma durin waka kirawo a nemo number. Ko ina ka shiga duniya? Ko wai ubanka a ƙasar Najeriya? A ci uwarka. Ai maka hukuncin da in wani ya gani ba zai sha'awar sakiya ba. Dan ku tuma ubansa. Shine magana. Of course. Yes. Ba I ba magana kenan. Ba I ba a a. Shine magana. Ba I ba a a. Ba ba magana kenan. Intact. What is this? One by one. That's in no from you. One light and light. Salama. Monsa. Maza gumba duze. Wannan wara. Komanda ya gida. Salama alaikum. Kana lafiya? Ina gajiya. Ya gida. Ya gida. Ya yau. Alhamdulillah wallahi. Ka daki ina taji kana ta magana ba I ba. Eh wani tsohon karatun ne. Ba I ba. Eh. To, ko sun muna aikin soja. Wanda kai ba kai aikin soja ba ko? Wai. Ba I ba. Kace na ce kai aikin soja. Ah nai. Ba I ba. Wanda? Yes. Me ya fi dadi tsakanin tuwo da shinkafa ne? Tsakanin tuwo da shinkafa? Eh. Wanda ya fara samuwa. Kuma haka ne ba? Ah to. Ki ba wanne dadi? Ah, yo kace mun wai me ya fi dadi? Me ya fi dadi tsakanin tuwo da shinkafa? Wanda ya fara samuwa. Kawai sai a ci. Shi fa komai dadi. Wannan gaskiya ne ba wannan. Dan mahukunci ne kai? Ah, kana ganin ka kamar mahukaci ashe ka san abin da kake. Wato wanda ya fara samuwa sai a ci. Wato baban nan wara. Komanda. Akwai wani abu da muke kyallawa, muke hangawa, muke mantawa kuma da shi. To. Ita Najeriya. Kasan mu ta gado. Wannan gaskiya ne. Da musulmi, da kirista, da ma wanda ba shi da addini. Najeriya kasa ce. Wannan gaskiya ne. Ba wani wanda zai fito ya ce fita, wani ya fita daga ciki. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Amma abin mamaki. Sai ta da wasu addinai guda biyu. To. Wannan yana zagin wannan, wannan yana zagin wannan. To akan me? A kafar sadarwa. A kafar sada zumunta ta zamani. Wannan addininsa daban, wannan ma addininsa daban. Sai wannan ilelewa ashar sai duka wannan. Sai wannan shi wancan sai ilelewa ashar sai lika wannan. Kaga akwai matsala. Kaga wannan ai kuskure ne. Ba karimi ba. Ba karimi ba. In har ka yadda da addinin ka. Mmm. Na misali in ka dauko addinin Kiristanci da addinin Musulunci. Ba inda a cikin inda ake koyarwa aka ce wani ya zagi wani. Babu. Ko ko wani malami ya zagi mabiyansa. Babu. Ko wani malami ya zagi wanda ba addininsa ba ne ke ciki ba. Babu gaskiya. Amma abin mamaki wai Allah ya kamu zamani wai sai kaga wai wancan yana zagin wannan kaga ba daidai wannan dabbanci ne wannan hauka ne gaskiya ne wannan bai ba a bai ba shi a cikin musulunci cewa aka ce ka faɗi alheri ko kai shiru ko kai shiru ka faɗi alheri ko kai shiru wato kamar da ana ganin kamar shashasha a unkurin gona haka shi ko addinin Kiristanci a littafin su mai tsarki sai ka idan wani imare ka ta nan barin ta barin dama to ji ya masa huma ya mare ka me ka wannan kaga ai annana muka cewa kai hakuri yake bukata gaskiya ne ko ba gaskiya ba haka ne to amma wai abun mamaki sai ne tare da mutanen nan wai wannan addinin sa daban wannan addinin sa daban amma yana zagin wannan wannan yana zagin wannan kaga ya rama da matsala kaga wannan ai hadari ne ba karami wannan tosho basira ne ba karami ba duk kalubaren da yake gaban mu a Najeriya kalubaren da yake gaban mu a Najeriya wake yanzu wake mudinsa ya koma ya fi 5000 a yafi buhun shinkafa ya wuce dai na gita nani wane mutum ce fa nan tumatir albasa attaruhu na naira 2000 wallahi idan kai haka za zama ka wane da gaskiya a wannan lokaci to yanzu ba ma zauna mu yi tunani yanda zamu jawo hankalin al'umma da masu yi da masu sayarwa da shugabanninmu
menene hanya me yayi mu fita inda zamu fita kanmu daga wannan gaskiya amma ba mu tsaya muna wai mai wancan addinin ya zagi mu a wannan addinin ba wannan hadari ne ba daidai bane wannan babu tsari shi sa baban Nawara na'am komanda ka bin jeri ina jin ga komanda wato kai Allah sauki amin amin ku ji ku ji ka ji kuma ku sai na rance ba intine da ke kuma sai ku koma wani wani lai komanda ina jin ka sai ina rance da kai Baba Nawara, Komanda. Najeriya nan tamu. Na'am. Mu ne da ce mu zauna mu gyara kanmu da kanmu. Kalubaren da yake cewaye da mu. Bature na cewa challenges, challenge. Shine kalubale. Kalubale. Na wasu ke. To wanda yake cewaye abubuwan da suke cewaye da mu. Ba mu da ruwa, ba mu da wutar lantarki, ba hanya, ba magani, ba. Amma wai sai ka tare da talaka yana kumfar baki. Yana kumfar baki akan wani ko ya dauki makami akan wani ko ya dauki makami ya ce zai ci mutuncin wani wai akan wani ba kuskure ne wataƙila kuma wannan da kake kumfar baki akan nasa bari ga ya maka baban Nawara tsakaninka da shi kamar sama ne da ƙasa tazarar eh duk talakan da zai tsaya ya dinga kumfar baki akan wanda asirinsa ya rufe da shi talakan ai talaka ya hauka ai ya hauka shi mai kuɗi da garin Allah ya wayi Baban Nawara na'am ya ji yayi wanka yana fitowa dining table zai nufa mu shirya abinci mu ture ce muka dining table wajin da ake ci abinci na'am an shirya abinci wai ba ɗaya ba ba biyu ba uku ba ba kai ne talaka da zaka ce yau yau kun zuwa yi mana a yau awar zaki mana a'a su shiryawa ke an shirya ba ɗaya ba ba biyu ba uku ba ba goma ba kije bubbuda abin da yake bukata ya diba ya ci da yawan su da ya gama ni ba zai azubar azubar ma to ai ba su da almajiri amma idan rana ta yi haka za a yi in dare yi haka za a yi to kai ku talaka wata kila fada kuke da me kunin tsami ungoku kana miƙa mata ne na 100 sai ta rike ta ci kudin jiya ne inna lillahi amma ka zo kana tada hankalin ka amma ka zo saboda dabbanci da hauka kana kumfar baki akan wani kaga wannan ai hauka ne a ba garmi ba ake to yanzu mu gaba ɗaya mu tattaru Baban Nawara gaskiya ne Baban Nawara duk wani gari da ka sani a arewa a Najeriya mu muna mu kiristoci su coci mu musulmi mu masallaci ai ta addu'a mu je mu ta tuba mu ta addu'a gaskiya ne challenges da yake kewaye da mu Allah kai muna maganin su amin saboda manzo amma saboda ku ƴan kutumar uba ne ku kun zo kuna kumfar baki imagine ko zai misali yanzu addini fadan addini zage zagen addini mai wancan addinin ya zagi ne wannan mai wannan ya zagi wannan ba kyau ba kyau me wallahi sai ga mutum yana magana kamar ba hankali kuma da hankali kuma wannan magana da ka faɗa komanda ita ce gaskiya a tsaya a addu'a a fuskanci ubangiji a gaya mar shine kawai eh ita ce mu fita a gaya ubangiji kristan da musulmi ai ta gaya ubangiji mai ta tuba wato ni ina kira ga hukumar da take jin take kula da waya da waya da hudda waya to NCC kenan madalla da ta sa ido na'am duk shegin da ya kuma daukan waya ya dauki hoto in zagi wani to a je ko wani uban sa a nauzan Najeriya a kamo shi subhanallah ai masa hukuncin da in wani ya gani ba zai ba ba zai ba gaskiya ne wannan shine kuro gaskiya ne in ba ka kafa muku ba a to sai ka ce mun to ni me na in ba ka kafa muku ba uban ku ya ci uwatar da ku ci ba mun da barin je wannan dawo yanzu dai a ka ba i ba ba yanzu zaka ci tuwon ko kuma shinkafa zaka ci wanne ka fi so a ce ka ce da tuwo da shinkafa da shinkafa wanne ku dadi nace wanda ya fara samuwa na garin ka mamma ka ce ashe kana sane aboki na yanke yanki to aboki na yanke yanki na bauchi naji ai abin da na ga musu kenan ita ne na kasuwa ice bosho da tuwo da shinkafa wanne ya fi dadi nace wanda ya fara samuwa irin ga dariya to ni ne zan baka zan shiga gari duk wanda ya fara samuwa shi za su shi za a ji mun Allah ya dada ka kuma dalla Allah ya sauke kuma dalla komanda ba wata ba wata hujja ba wata hujja dangana wancan addinin
shi wancan yana wancan addinin ka shiga social media ka dinga zagin sa kana aibata shi aibatawa kace zai sa ya dawo addinin ka ko kuma shi a wancan shi ma da yake aibata ka aibatawa da kake masa shi zai sa ya dawo addinin ka a addinin nan guda biyu da addinin da ka sani ma ba inda aka ce wani zagi wani sai dai kida humunci da dabbanci da hauka da talauci ah to an ba talauci me zai sa wani zagi wani ba wata hujja to da kuma na kira da hukuma NCC yes da ta sa ido duk dan bura uban da ya kuma zuwa isa waya iza ji wani idan yana wannan addinin kaza gimi wancan addinin dan kutumu dulun waka kirawo a nemo number ko ina ka shiga duniya kowa uban ka nan Najeriya a ci uwarka ai maka hukuncin da in wani ya gani ba zai sha'awar sakiya ba dan kutumar uban sa shine magana wannan shine magana domin mutane in ba ka ka warai ba ai hauka ne wannan Najeriya kasace daya da akwai musulmai akwai krista akwai ma wanda baya shi da addinin kuma ba wanda yace ce wani fita amma saboda kida humunci da hauka kawai ka zo kana daga waya kana zagin mutum kana wancan zagi wannan is wrong I'm telling you and I will keep telling you that you should have to be careful yes